Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu sake tare da ku a daidai wannan bidiyon. Kamar kullum dai ina ku Usama Musa'im. A ci gaba da kawo muku mashiman technology da wani tunan ta mutu don mai wata bidiyo ke kawo muku. A yau mun zo muku da wasu kyawun technology na tabbatar da su burge ku. Technology da muka muku yau ya sha bamban da kan technology da muke kawo muku kullum, saboda technology na yau mun kawo muku ne bangaren technology da zai taimaka mana wajen kare lafiyar mu. Duba da cewa za mu ga da mutanen mu suna son yin amfani da wasu abubuwan wajen kama da yankan farce, aski da dai sauransu dai. Technology mu ne mun zo muku da ire-iren waɗannan abubuwan da na tabbatar da za su taimaka mana wajen mu kare lafiyar mu. Ba tare da na cika ku da surutu ba, mu je don ganin wayan technology da kuma yadda ake amfani da su. Amma ai kafin ga cikin bidiyon, kada ku manta da mana like da subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Technology mu na farko shine electric nail clipper, wato technology yankan farce. Wannan wani technology ne da aka kirkire shi domin yankan farce. Duba da cewa za ga mutanen mu da dama mutum yana son yankan farce, za ga wani sai ya je gun mai yankan farce ko kuma dai ya nemo reza ya amfani da ita. To wannan technology zai taimaka mana wajen kiyaye yankan farce da kiyaye lafiyar mu, saboda ga ka ji gun yankan farce, an yi wannan yankan farce, an yi wannan kuma kai ma ka ji an maka. A ire-iren abubuwan za ka ga mutane suna kamuwa da wasu cututtuka na daban. To amma wannan abun zai kasance za ka mallake da naka na kai kaɗai za ka amfani da shi. To kaga wannan zai sa ka kiyaye lafiyarka ba tare da ka ji an yi wani yankan farce kai ma ka zo an maka, maybe wancan an yanke shi ko kuma dai wani abu haka dai, saboda ka san ana iya ɗiban cuta irin wani abubuwan. To wannan abun da tabbata da insha Allah zai taimaka mana wajen mu kiyaye lafiyar mu. Technology mu na biyu shine electric foot file. Wannan wani technology ne wanda za ku amfani da shi wajen gyara kafafunku, musamman a wannan lokacin. Za ku ga lokacin sanyi wasu kafafuwansu yana kaushi ko dai faso da dai sauransu dai. To wannan technology mun kawo muku shine saboda na tabbata da zai burge ku, saboda ba lallai idan jama'a dama sun san technology da ake goge kafa da shi ba, musamman faso ko kaushi. Wannan technology da tabbata da insha Allah zai taimaka mana wajen mu gyara kafar mu. Za ku da mutanen mu suna neman dutsen goge kafa ko kuma dai wani abun. To wannan technology zai taimaka maka wajen in ka mallake ka ya kasance naka ne kai kadai, za ka amfani da shi kuma ko ina za ka je za ka tafiya da kanka a cikin jakarka ko ana, saboda ma kasance dan karami dan daidai ba na girma da shi sosai ba. Ta daidai ne muka zo ƙarshen wannan bidiyon. In uwa ina mai ƙasan da ku kada ku manta da ku yi mana like da subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.